Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan video namu. A bidiyon mu ne yau zamu nuna muku yadda za ku shiga kai tsaye cikin application na Jumia, mana ko ita application din ko kuma Jumia website ɗinta da kanta. Zamu nuna muku yadda za ku shiga ku saya abu daga can ku biya kuɗi da duk wani abin da ya kamata ka sani, da kuma hanya da zaka bi ka gane kaya mai kyau idan har ka zo sayan shi a Jumia. Abubuwan da muke bukata gurin yin wannan video namu kai tsaye ko kuma gurin saya abu akan Jumia shine kamar haka. Abu na fari muna bukatan ita wayar ka ko kuma waya da zaka saya ko ka shiga application din da ita ko kuma ita website din. Sannan abu na biyu kuma muna bukatan me yake da suna mana data akan wayar. Idan har wayar ka akwai kana da waya kuma wayar ka tana da data. Sannan abun da yake bukata na uku shine application din ko kuma link na website din. So kai sai zamu ajiye muku link na application din da kuma na website din a kasan wannan video. So daga nan ko idan ka danna sai ka Play Store sannan sai kai download din shi. Duk da zamu nuna muku yadda za ku je ku yi download din, amma yana da kyau kuma shi ma mu nuna muku, mu ajiye muku link din mana daga kun danna ko sai ya kai ku kai sai ba tare da kun bi dogon hanya kamar yadda mu zamu bi a cikin wannan video ba. So abun da zaka yi anan shine bayan ka samu wayannan abubuwa, abu na karshe da kake bukata shine mana katin ka, credit card ko debit card naka, duk kowanne duk wanda yake da shi. So na san yawanci mutane suna da debit card ne anan. So idan har debit kake aiki da shi, ya kasance katin ka ida ko Mastercard ne ko kuma VAV ko kuma Visa, preferably kuma mana idan son samu ne ya kasance katin ka Mastercard ne ko kuma Visa. Amma idan har VAV ne, so tunda transaction na iya Nigeria ne, shi ma zai iya maka aiki. So amma idan har katin ka Mastercard ne, to zan fi bada garanti kai aiki da shi a cikin wannan aiki. So kai sai kawai yanzu zamu je ne mu shiga ciki mu nuna muku. So amma kai mu je kai sai da Allah, ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribe ba, kamar kullum kawai a kasan wannan video zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai kawai ka dan danna mana akan ta, ka kuma yi like na bidiyon. Idan har bidiyon ta burge ka, kawai ka dan taba mana alamar like na, sannan ka bar comment. Yawa, barin comment na da matukar amfani, shi ma zai samu san kun fahimci abin da muka yi a wannan bidiyo ko kuma ba ku fahimta ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu da cikin bidiyon namu kai sai. So kamar yadda muka faɗa, za mu je ne kai sai cikin Play Store sannan mu ɗauko Jumia. Sai yanzu ga nan Play Store ina nan, gashi nan ka ganta tana motsi, so zan danna a kanta. So kamar haka yanzu na shiga cikin Play Store. So yanzu abin da nake bukata, zan zo kai sai zan zo wannan gurin, nan gurin searching. So sai in yi searching, mana in rubuta abin da nake bukata. So Jumia, sai in zo in rubuta Jumia. So na rubuta Jumia, sai in zo in danna gurin mana searching. So yanda zan danna daga kan keyboard na akwai wannan gurin, gashi nan kaman wani abu kaman hakan nan. So sai ka danna akan shi, gashi na danna. So yanzu zai yi searching. So yanzu gashi ni na yi searching, da yake akwai ta a wayata, sannan kuma yanzu a ta wayar ka anan a maimakon ta nuna update nan, so ni ana haka za ta nuna maka download ne. So ana waya yanzu da yake ina da application in already, so abin da za ta nuna min yanzu shine kawai in yi update nata, mana an ƙara gyara application in zan iya samun update, mana wata ci gaba da aka sama cikin application in ƙara domin in yi aiki da wannan gyara da suka yi da wani abu makamancin haka. So yanzu abin da zan yi kai sai, tunda ina da application in zan kulle shi, so zan fita yanzu cikin Play Store, ni kenan atawa, ana haka kuma sai kai da loading na shi. So yanzu kai sai zan zo in damu Play Store, zan zo cikin application nawa. So gashi nan anan, so yanzu sai in danna akan shi. So ina danna akan shi sai in shige shi kamar haka. To yanzu gashi nan ta shiga, yana loading. So wannan shine Jumia application kenan. So kai sai yanzu gashi nan tana loading. Zan zo za mu shiga website din kuma mu nuna muku yadda za a shiga shi ma. So yanzu kai sai yanzu anan gashi ta shigo, ga komai da kake bukata anan, official store, komai naka gashi anan abin da kake bukata. So yanzu anan a gurin zaka iya samun wayansu abubuwa. Watakila yanzu idan ka taba searching, watakila na taba searching na power bank, shine gashi yanzu aka kawo power bank da wani abu makamancin haka da ake mai recommending a home kenan. So yanzu daga nan idan ka zo kasa ka duba, da ka samu muna cikin home ne, gashi nan. So home in ma yana nufin kaman page na farko a cikin wannan application nasa muke. So yanzu muna so kuma mu samu irin jerin yanda aka kassafa a komai. Dama suna kassafawa, akwai abin da ake kira category, gashi nan a kasan nan. So shi a category nan an kassafa duk wani abin da mutum yake bukata. Idan har ka zo za ka saya abu, so kawai an kassafa shi, kowanne yana irin jeri. Yanzu misali kana neman plate, to za ka same shi a jerin inda aka tara kwanuka da sauran duk wani abu na kitchen. Haka idan kana neman waya, akwai gefen smartphones. Yanzu misali idan na danna akan shi, yanzu za ka kalla abun kolo, ya kawo kolo akan shi. In ka duba sauran kuma kaman wannan ko wannan, duka babu kolo akan su.
da yanzu gashi ne yanzu akwai category kala kala. Sai yanzu yanda zaka gane category shine zaka dawo a gefen nan, gashi wannan gefe kenan, layin nan haka gashi a gefen nan duka. Sai yanzu wayannan gefen su suke nuna category din. An kasafa category din irin yanzu na farko yanzu kaman supermarket ne, kayan abinci da sauransu da waye duka zaka same su a nan. Kayan health da kyau da beauty da waye su ma duk suna nan. So kayan office, to a wajen office nan ne zaka iya samun abubuwa irin wayansu printer home and office. So gurin tablet and computing nan shi kuma gashi a nan shi ma. So yanzu nan gurin computing, gurin tablet, gurin electronics. So yanzu na ƙasa na ƙarshe gurin electronics nan. So duk wani abun da kake nema, idan har abun da kake nema ya shafi electronics ne, misali yanzu kaman TV da sauransu, kana danna kan shi fridge da sauransu da waye duk zai fito maka da shi. So haka kuma yanzu idan ka zo ka danna kan tablet and computing, misali haka yanzu na danna phone and tablet. So yanzu idan na zan shiga cikin phone and tablet nan, so duk wani abun da ya shafi waya da tablet da charger da waye da case da waye duka zaka same su a nan gurin. Haka kuma idan na zo na danna gurin office nan shi ma haka, duk wani abun da ya shafi irin na ajiye a gida, office, printer, hard disk, waye komai zaka same su a nan. So haka kuma idan ka gangara ƙasa gurin adon mata ne, gashi nan women fashion. So duk wani abun da ya shafi makeup, wani powder, wani kayan mata, wani waye duka zaka same su a nan. Haka shi ma na maza gashi a nan komai akwai men's beauty, baby product, akwai kaya ma gefen yara, akwai wajen abubuwan sayan games yanzu misali irin kayan gaming na yara da waye duk zaka same su a nan gurin. So haka ran gurin yake aiki shi ma. Gashi nan zaka zo ka shiga kawai yanzu idan ka zo ka danna akan jeri, misali yanzu ka zo muka danna akan phone and tablet. Sai yanzu duk wani abun da ya shafi waya gashi nan ka gana a nan. Abun da ya shafi waya ne, irin tablet, iPad hakan nan, irin earpiece, duka dai wayannan abun da ya shafi ake aiki da shi a jikin waya ko wani abu makamanci haka. So shine zai su ullo maka idan ka shiga gurin category. Sai yanzu idan ka shiga gurin category a jeri na farko a nan, idan ka duba a category phone and tablet, fara a nan shine layin waya, sannan abu na biyu kuma layin tablet, sannan abu na uku kuma idan ka duba shine na ƙarshe ma'ana layin accessories, ma'ana irin abubuwan da suka shafi charger, batir, earpiece da duk wani abun da ya shafi waya dai wani abun da ake aiki da shi a waya. So haka wayannan duk suke zaka zo ka shiga. Idan waya kake bukata ka duba a sama, idan tablet kake so ka zo nan biyu, idan kuma accessories ka zo nema charger, earpiece, bluetooth, waye, agogo, duka irin agogon zamani, charger, waye, batir duka zaka same su a nan. Case na waya, irin kayan charger, irin zaka charger wayarka a motanka, so duka a nan gurin suke. Sai yanzu abu na gaba da zamu nuna a nan shine misali yanzu wannan kuma gefen nan gashi abu na ƙasa kamar hoton mutum nan. So kai sai yanzu zan danna akan shi, misali yanzu gashi nan kamar haka. Sai yanzu a nan ne idan ka zo zaka zo ka yi login na account naka, misali yanzu kaga already account na yana ciki, suna nuna min logout. So in yi logout ne kawai. Sai yanzu a saman nan idan ka duba akwai email address, sannan akwai sunana, akwai komai da nake bukata. Idan har na riga da na yi login ya kawo welcome Muhammad, ga email address na, ga wani abu makamanci haka. Sai yanzu idan kai order kayanka already ka riga da ka yi order, zaka same su a gurin abu na farin nan, misali wannan order. Sai yanzu idan ka zo ka danna akan shi, so zai buɗu. So yanzu wayannan shine irin gefen transaction, abubuwan da na sassaya aka kawo min a cikin su, irin abubuwan da na yi order da sauransu duk sun zo wayannan yanzu. Sai yanzu abu na gaba a nan kuma shine irin pending reviews. Watakila ka yi order wani abu sai kuma abun yana reviewing ba a turo maka ba har yanzu, shine zaka same shi a category na abu na biyun nan, gashi nan pending review. So na dauki wayannan abubuwan biyu duka suna nan a pending review. Pending review a nan shine kai ne zaka yi review. Misali yanzu idan abu ka saya ya zo, kai ne yanzu ya rage sai kai reviewing nashi, ka duba abun ka saya ta iso, to kai kai reviewing nashi, okay abun nan ya zo kuma abun tana da kyau da wani abu makamanci. Kai saving na abu ne haka, ko kuma recent abun da ka nema ko wani abu makamanci haka. A ƙasan nan yanzu gurin address ne, yanzu wannan kai ne zaka cika wannan bayan ka yi login da email naka, zaka address book naka, mana inda yanzu idan aka tashi tura maka kaya kaza a turo da sauransu. Sai yanzu abu na gaba da zamu yi magana a nan shine abu na ƙarshe a ƙasan nan kenan,
ma'ana help. So watakila za ka iya sayan abu sannan kana bukatan ka yi magana da su waɗanda suka sayar ma da abun ko abin ya daɗe bai zo ba, ko kuma kana son abun za a maka customizing ko abu makamanci haka. So sai ka zo gurin help nan sai ka duba yadda za ka duba terms and condition. Idan har akwai Jumia service gashi na farkon nan, so sai ka yi magana da su, watakila ka biya abu ne. Wannan Jumia service to duk wani service na Jumia gashi a nan gurin yake. Gashi idan har payment electronics duk wani abun da Jumia suke a nan yake. Country gashi nan, fact idan akwai fact da wasu terms and condition duk dai ka karanta yadda dokokin Jumia suke da wani abu makamanci haka. Daga cikin dokokin ne idan har kana da matsala za ka iya reaching out to su ka musu bayani ga matsalarka, sannan su kuma su je su kokarin gyara maka matsalarka. So abu na gaba kuma a nan shine yanzu nan gurin searching. Gashi nan gurin searching ma'ana gashi nan abu na saman nan inda muka saba gani gurin searching, sannan kuma abu na gaba kuma wannan abin da yake nan da number a kai. Wannan abin da yake nan shine muka taɓa bayani a kansa. Duk wanda ya ga bidiyon mu na Jumia na AliExpress, duk wanda ya ga bidiyon da muka yi akan AliExpress mun yi bayani akan cart. Cart yana nan kamar ne irin kwando da muke rikewa idan mun shiga manyan shaguna. So duk abin da ka ɗauka sai ka ajiye, duk abin da ka ɗauka sai ka ajiye. A lokacin da ka gama haɗa abin da kake so ka saya sai ka je ka biya kuɗin sa a take. So haka a nan ma a Jumia suke aiki kamar na AliExpress ɗin ne. Za ka iya tara kaya a cikin cart naka, idan ka tashi sai ka je ka biya su a take. Misali yanzu idan ka shiga cart na za ka samu na ajiye abubuwa da yawa da nake bukata in tsaye su, ga su nan ka gansu duka. Na ajiye irin wayansu abubuwa da nake bukata in tsaye su, ga su nan kana gani. So irin wayannan duka idan na tashi saye su kawai zan je ne in biya kuɗi kai saye, sannan sai kaya ta iso a kawo mini ita. Sai yanzu a nan watakila ka gama sayen abin da zaka saya, kawai yanzu saura ka saya ka je ka biya ne, ka ɗauki duk wani abin da yake so ka shiga. To idan ka shiga cikin cart akwai wannan abu, zaka iya dannawa na farin nan ma'ana complete your order, ka je ka biya kuɗin odan ka a samu aka maka kaya, ko kuwa zaka iya zuwa ka danna abu na biyun nan ma'ana call for order, shine wannan call to order. So za ka yi magana da masu kayan gashi amma odan kayanka rana kaza ko kuma yaushe kake so gashi ga kuɗin kayanka da sauransu. So yanzu abin da za mu yi a nan, idan har ka zo biya ne za ka danna abu na farin nan ma'ana wannan kenan shine complete your order. Sai ka danna akan complete your order, gashi nan kana gani yana loading kai saye zai shiga. Sai yanzu a nan akwai, idan ka duba a saman nan akwai abubuwa guda uku, ga na farin nan, sannan na biyu, sannan kuma na uku. Na farin nan shine gurin address naka da za a maka delivery da sauransu. So duk wani delivery da za a maka da address naka, yanzu a tawa idan ka duba a farin nan akwai address, akwai phone number, akwai waye duka gashi inda nake da komai da ya kamata a turo mini. Gashi nan delivery 14,000 zan biya kuɗin kayan duka da sauransu. So duk wani abu gashi nan a nan complete amin lissafin su. To a ƙasan nan yanzu idan ka gangara ƙasa za ka zo ka samu ga inda aka maka lissafi, kuɗin kayan gaba ɗaya, kuɗin kawo kayan gaba ɗaya, da kuma gaba ɗaya lissafin abun da yake so. Gashi a saman nan na fari shine aka ce subtotal, total na kayan kenan. Na biyu shipping da za a biya kenan, kuɗin kawo kayan da za a sa a jirgi ko wani abu makamanci haka. Sannan shipping discount sun rage min 4,000 a cikin kuɗin. Sannan kuma international custom fee, ma'ana international custom fee in kuɗin da za a biya ma'aikata international a hanya a boda kamin a shigo maka da kaya. Gashi nan total kuma na kuɗin da zaka biya gashi a ƙasan nan gaba ɗaya yanzu an ƙasan nan. Sai yanzu abu na gaba a nan shine idan har duk ka bi ka amince da duk wani abin da ka kalla a nan ya maka, shine sai ka zo ka danna kan proceed to payment. Idan ka zo ka danna kan proceed to payment, kana danna kan shi zai tashi daga cikin pejin nan zai kawo ka abu shafi na biyu, ma'ana shine wannan payment. Gurin payment ne gurin da zaka je kai adin na katin ka domin ka samu ka biya kuɗin a cikin lokaci. Misali yanzu ne a nan already akwai, yanzu kamar yadda na faɗa muku akwai Mastercard, zaka iya biya da shi, sannan kuma zaka iya biya da Visa, zaka iya biya da Verve card a Nigeria, zaka iya biya kuma idan kana da account da PayPal. Mun san PayPal kuma mun yi bidiyo akan PayPal. Duk wanda bai san PayPal ba za mu bar masa link a sama sai ya je ga bidiyon da muka akan PayPal. Sai yanzu a nan duka zaka zo ka biya wayannan. Idan har abin da zaka biya a nan ya maka, komai ya maka, abu na gaba da zaka yi a nan shine sai ka zo ka danna kan proceed to summary. Proceed to summary shine gurin da zai kai ka ciki ka sake ganin breakdown na abubuwan da zaka biya. Misali yanzu idan na danna akan shi kamar haka zai dauke ni sai kai ni cikin
payment page na ƙarshe kenan. Yanzu wannan shine payment page na ƙarshe. Payment page na ƙarshe da zaka je ka saka duk wani abin da ke bukata. Ga lissafi na abu na fari, ga address da za a kawo min na biyu, ga lissafi na abu na fari, sannan kuma akwai address da za a kawo min. Misali yanzu wannan shine lissafin kuɗin da zan kashe, address da za a kawo min, wani irin kawo kaya za a min, door delivery har kofan gida, duka da wani abu makamanci haka da ya shafi haka. Gaba ɗaya ka fahimci haka sai ka zo ka danna kan confirm. So kana danna kan confirm, misali ga confirm nan, yanzu ni da yake na riga da na saka kati na, ina danna kan confirm za a iya zuwa kai sai a cire kuɗi a kan kati na. Baran danna kan confirm ba, so don haka kai idan ka tashi naka sai ka danna kan confirm, za ka sa kati. Nambobin da za ka sa a katin ka shine nambobi da suke gaba, akwai na za a nuna maka sa sunan da yake kan katin, sannan kuma a baya akwai wasu nambobi guda uku. Za ka same su kaɗai an ajiye su a gefe guda uku nambobin, sai ka sa su. Kana sa su shikenan sai ka yi confirming na payment naka, kayanka za a gaya maka da za a turo maka kayanka da sauransu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan za ta muku matukar amfani. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.